Yayin da yakin da Amurka da Isra'ila suke gwabzawa da ƙasar Iran ya shiga kwana na 4, masana sun fara mai da hankali kan irin asarar da gwamnatin Amurka take tafkawa a cikin wannan yaƙi. Rahotanni sun tabbatar da cewa kimanin dala miliyan 779 Amurkan ta yi asara cikin awanni 24 na farko na kai hari zuwa ƙasar Iran. Kiyasin ya samo asali ne daga bayanan da aka tattara kan sa'o'in farko da Amurkan ta fara kai hari kan ƙasar Iran, irin makaman da aka yi amfani da su da kuma yawan zirga-zirgar da aka yi. Rundunar Amurka ta CENTCOM ta tabbatar da cewa an yi amfani da manyan jiragen yaƙi masu tsada ciki har da B-2 masu layar zana da F-22 da F-35 da F-16 da kuma A-10 da kuma jiragen yaƙi masu aiki da lantarki kamar EA-18G. Haka kuma an yi amfani da jirage marasa matuƙa na MQ-9 Reaper da jiragen ruwan yaƙi masu amfani da makamashin nukiliya wato destroyers wanda ke ɗauke da makami mai linzami tare da na'urar kare sararin samaniya ta Patriot da kuma ZAD. Rahotanni sun ce jiragen B-2 guda 4 sun tashi kai tsaye daga sansanin sojan sama na Whiteman da ke Missouri a can Amurka, inda suka kai hare-hare da bama-bamai masu nauyin gaske. Masana suka ce iya wannan aiki kadai da jiragen na B-2 suka yi ya haura dala miliyan 30, yayin da tarin jiragen F-18 da F-16 da F-22 da F-35 suka lashe kusan dala miliyan 271 idan aka hada da sauran jiragen musamman EA-18G Growler da kuma A-10C Thunderbolt da MQ-9 Reaper da kuma jiragen sintiri irin na P-8 da jiragen leƙen asiri na RC-165 da jiragen da ke ɗura mai ga wasu jiragen a sama da makaman HIMARS a ƙasa. Jimillar kuɗin kayan aikin da aka kashe ya kai kimanin dala miliyan 423.57. A ɓangaren ruwa kuwa, tawagar jiragen ruwan yaƙi guda biyu na Amurka waɗanda Amurkan ta fi ji da su, wato USS Abraham Lincoln da USS Gerald Ford, an kiyasta cewa kowannensu da ke tafiya da wasu jiragen 'yan rakiyarsa da ake kira destroyers suna kashe kusan dala miliyan 15 kowace rana, wato su biyun kenan suna kashe dala miliyan 30 kenan a kowace rana. A bangaren irin asarar da Amurkan ta yi kuwa, masanan sun ce Amurka ta yi asarar kayan yaƙi da makamai da darajarsu ta kai dala biliyan 2 tun daga ranar Asabar, kamar yadda ƙididdigar ta nuna. Babba asarar da Amurkan ta yi ita ce ta na'urar nan wadda aka girke a sansanin sojin sama na Al-Udeid da ke ƙasar Qatar da ke hango nesa kuma ta gargaɗi na ƙasa idan wata barazana ta doso, wadda darajarta ta kai kusan dala biliyan 1 da miliyan 100. An ce an lalata na'urar a harin makami mai linzami da Iran ta kai a ranar Asabar, kamar yadda ƙasar Qatar ta tabbatar. A ranar Lahadi kuma jiragen yaƙi guda 3 ƙirar F-15E sun lalace sakamakon kuskuren da aka ce na'urar harbo jiragen sama ta ƙasar Kuwait ta yi. Jiragen da an yi kiyasin darajarsu ya kai dala miliyan 282. Iran a ranar Asabar ta kai hari kan shalkwatar rundunar ruwa ta Amurka ta Fifth Fleet da ke Manama a ƙasar Bahrain, inda anan kuma ta lalata na'urorin sadarwa da tauraron ɗan Adam guda 2 da wasu manyan gine-gine ta hanyar amfani da rahotanni da kuma bincike daga na'urorin ɗaukar hoto daga sararin samaniya. An kiyasta darajarsu da kusan dala miliyan 20 idan aka hada da kuɗin girkewa da kuma kuɗin hada su. Iran ta kuma yi kirarin cewa ta lalata ɓangaren rada na tsarin kariyar makamai mai linzami na THAAD da aka girke a Al-Ruwais a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, kuma an kiyasta darajar wannan ɓangare da kusan dala miliyan 500. Idan aka haɗa waɗannan alƙaluma baki ɗaya sun nuna cewa Iran ɗin ta lalata kadarorin sojin Amurka a yankin gabas ta tsakiya da darajarsu ta kai kusan dala biliyan 2, kusan naira tiriliyan 3 kenan a kuɗin Najeriya. Wani abu kuma da masanan suke cewa zai yi tasiri sosai a wannan yaƙi shine yadda ƙasar Iran take amfani da makamai masu arha, yayin da Amurka da ƙawayenta suke amfani da makamai masu tsadar gaske wajen kakkaɓo makaman na Iran. Misali, masanan sun ce jirgi mara matuƙi na Shahid 136 da Iran ɗin ke amfani da shi wajen kai hari kan sansanonin sojan Amurka, ƙimarsa bai wuce dala 20,000 ba, amma makaman kariya daga sararin samaniya na Patriot da Amurka da Kuwait da tarayyar daular Larabawa da ƙasar Qatar suke amfani da shi wajen kakkaɓo irin waɗannan jirage, ana sai da kowane guda ɗaya ne akan dala miliyan 4. Duk da cewa ana samun nasarar kakkaɓo sama da kashi 90 cikin 100 na irin waɗannan jirage, amma masana na ganin cewa da wuya hakan ya ɗore. A yi amfani da dala miliyan 4 wajen lalata dala 20,000. Masanan na ganin ko ba daɗe ko ba jima wannan sai ya yi tasiri a tattalin arzikin duka ƙasashen tun daga Amurka da Isra'ila da sauran ƙasashen Larabawa. Kuma wannan shine ya haifar da wata tambaya mai muhimmanci wanda masanan ke cewa wani ɓangare ne zai fara sarewa
saboda a ganin su idan har hare-haren suka ci gaba a wannan salo, ko da yake dukansu tsakanin Iran da Amurka na iya fuskantar karancin makamai a cikin kwanaki kaɗan ko kuma makonni kaɗan, amma ɓangaren da ya fi iya jurewa kuma ya fi amfani da makamai masu arha shine zai iya samun nasara a wannan rikici. Rahoton ya nuna cewa dabarar Iran na harba makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa masu yawa a lokaci guda na iya zama ƙoƙarin gajiyar da tsarin kariyar sararin samaniyar Amurka da kuma ƙawayenta ta hanyar yawan kai hare-hare da jirage marasa matuƙa masu arha domin tilastawa waɗannan ƙasashe su yi amfani da maƙudan kuɗi wajen harba waɗannan na'urori na kariyar sararin samaniya da kowane ɗaya ke lashe miliyoyin daloli. Wasu rahotanni na cewa tuni ƙasar Amurka da ƙasar Qatar suka koka kan yadda na'urorin kakkaɓo jiragen sama da kuma makami mai linzami ya fara ƙare musu, kamar yadda gidan talabijin na CNN ya bayyana. Yanzu dai a iya cewa Amurkan da sauran ƙasashen yankin Gulf da suka dogara da fasaharta wajen tsare sararin samaniyar su na cikin tsaka mai wuya. Ko dai su ci gaba da kakkaɓo waɗannan jirage marasa matuƙa na dala 20,000 da dala miliyan 4 ko kuma su bar su yi ɓannar da ƙila ta fita dala miliyan 100. Masu sharhi kan harkokin tsaro dai sun bayyana cewa yawan makaman da Iran ɗin ta tara da kuma yadda ta barbaza su a wurare daban-daban a faɗin ƙasar na ƙara wahalar da duk wani yunƙuri na kawar da su baki ɗaya. Rikicin na baya-bayan nan dai ya sake haskaka muhimmancin makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa a yaƙin zamani, inda ake ganin suna taka muhimmiyar rawa wajen sauya tsarin yaƙi a yankin na gabas ta tsakiya. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.